السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا تجمع منا 30 قوات جمادى أولى هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai da 21 ga watan Nuwamba haihuwar annabi Isa dan Maryama alaihi salatu wassalam in sahha shekara ta 2025. a yau a wannan masallaci muna juma'a ta 42. hutubanmu a yau tana magana akan al-yaqin. yaqini shi ilimi ne wanda yake tabbatacce babu kwankwanto a cikinsa. godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, godiya mai yawa tsarkakakka mai albarka a cikinta, wadda ta cika sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma ta cika dukkan wani abu da ubangijinmu Allah ta'ala ya so kuma bayan waɗanga halittu manya guda biyu. shirya wadda take tabbatacciya da yaƙini zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, kuma ta tabbata da adadin yawan lumfashin halittu da ilimin Allah magabaci. ina shaidawa haƙiƙa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai baya da abokin tarayya. ina shaidawa haƙiƙa shugabanmu kuma mai hulla ta sarauta, kyakkyawan ganin idanuwanmu, abin kwarjinin zukatanmu, Muhammad dan Abdullah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ya Allah tsira da aminci da albarkoki su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka yi koyi da su da kyakkyawan hali na yaƙini zuwa ga rana ta addini. bayan haka ya ku mutane ku sani cewa haƙiƙa tabbatuwa a cikin al'amari na waton addini yana kawo abubuwa na jin daɗi na samun yaƙini da kuma sakamako na dogaro ga Allah akan gaskiya. haƙiƙa shi yaƙini abu ne mai girma akan al'amura